ne can ko baka gani ba kama dahir tunda ka ganshi manta da abinda baka gani ba falfakum lidawati mustajibin waligirrati fihi mulahidin sai kuka amsa ma shedan kenan kira summast tan hadakum fawajadakum khifafa to shi shedan kenan da yazo yana kiran nan ya dauka makila da sai ya dan sha wahala dun shedan yakan dan cuya wajen jan mutane wani lokaci kamar yadda aka ce wani bawan Allah ya mafarki ya ga shedan da igiyoyi iri-iri yana ratai da su wasu sirara wasu manya-manya wasu sai ya ce mishi a mafarki ne sai ya ce mishi me kake da waɗannan igiyoyin ya ce shi nake kama mutane ya ce wannan gun meme igiyan fa ya ga wani iri ya ce ai wannan na kama malamai ne ka san malamai da kyar ake jawo su wannan fa yace na sarakai ne wayannan fa na kaza ne yake sai ga dan sirriri sai ce wannan na makwaidaita ai ba wani matsala din nan sai ce to ya daji baka kira wayansu mutane ba gashi ko banga igiyan su ka kira ya mai igiyan kuwa banga igiyan wayansu sauran mutane kai kiran sai ce wasu ai ba ne sai na sai igiya baka nake da hannu kawai sai su biyo ni ba sai na sai igiya ba to kaga kenan da shedan yanzu ya kiran nan to kawai sai samu cikin sauki kawai sun amsa kawai jiya manzo Allah yana magana yau an kyabi maganar sa kamar yadda fir'aun fa sahaba qawmuhu fa ata'u to shine tace summan hadakum fa wajadakum khifafa ya mai she kuwa wai sai kace ka zo kuma wai ku zo kawai ga buru ku ga bishi wa hamashakum fa alfakum gidaba فوسط متم غير إبلكم وأردتم وأوردتم غير شربكم هذا والأحد قريب سيقاش نندن كوكا زابرا كوكا شغ كوكا كوز آق باقاد كم كوكا شغا واسم شيني كمر أكوي makiyaya har yanzu a mun mura mu abota shanu ne amma muna yi makiyaya suka rika ma shanun su alama suna musu wani tambari yadda suka yi sukan samu wani karfe ne wani ya mishi daira wani ya hada wani biyu wadai wani ya mishi kai biyu wani kai uku wani kamar aska wani kamar sai a kona a wuta sai a dora zama saniyan a jiki to duk in kaga shanun wannan zaka gansu da wannan alama ana ce musu wasam to idan kaga garken shanun mutum ban san ko a mutanen nan nayi ba suna ma shanun su suna dodana musu wani karfe bayan sun gasa da alama wanda ke nuna duk shanun wane to duk in ka gan suna da wannan alama din sai a mammanna musu to sai ko sai tace power something gaira iblikum kuka je kuka dodana ma shanun wasu ba raquban wasu ba naku ba alamomin gidanku kaman irin zanen nan mutanen mu suna zanen so goshi da su kumatu da sauransu ai kan ce shi ma sukan ce mishi wuta tunda na shanu da wuta ake har su ma sai aka ba haushi daga ce wutan gidansu kaza ne tsage uku suke a kumatu wutan gidansu saboda na shanu da wuta ake to misali ainihin kai ne mukaddara a gidanku kuna irin wannan zane din kuna zane a na jariri sai ka dauko jaririn wani kanana mishi zanen gidanku ka san za a yi rigima ko power something gaira iblikum ainihin ba raquman ko kai ma wasan ba wa auratum gaira sharbukum kuka kuma je mashayan wasu ba naku ba saboda haka da kadara kuma aje mashaya inda ko su mutane da kada alama kullu wana su masharbukum to sai kuka je masharab din wasu wato yanzu kun raquman da ba naku ba kun musu alaman gidanku kun je mashayan wasu ba naku kinaya ga cewa yanzu kun dauki abin da ba naku ba yawa haƙƙin da ba naku ba na wasu hadha wal ahadu qarib to kun yi wannan ne fa alhali kuma ba amma dade ba da manzo Allah din kwanan nan manzo Allah ya rasu just kwanaki ne kawai amma har kun yi wannan wal kalamu rahib kuma ma tun miki bai ma warki ba
yana da yalwansa bai kansan in rauni na da fadi ana zuba mashi magani ana ta magani ya yake yi yana ci daga gefe ne ya tadewa ya tare har karshe ya zo ya tsoke zama dan kid har idin ya warke sai ya bar tabo kawai yanzu ya warke kenan to tun yana da fayalwansa ba a rufe ba ko kai wannan aiki wal jahra lamma yamdal yanda mil kuma miki bai riga ya warke ba wal rasul lamma yuqbar manzo Allah ba kai shi ma kabari ba ko kai wannan aiki idbaran ibtidaran za'amtum khawfal fitna kun yi wannan gaggawa ne kuka ce wai kuna gudun fitina ne wai kuna gudun fitina don gudun fitina ne maza kuka yi wannan aiki ala fil fitna ta sakatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafiri wannan alquran ta shigar ku wai gudun fitina da aka ce to me yasa kuka yi wannan aiki nan manzo Allah ba business shi ba nan da nan kuka ce wai zai zama halifan annabi kona ta rigima har kuka ce wani ne an tun ana da daci da bakin cikin rabuwa da manzo Allah ko kuka je koyi wannan aiki suka ce ai muna jin tsoron fitina ne muka tsaya har sai aka tsaya an yi jana'iza rashanta wani wanda bai cancanta ya zama shugaba ba zai zama shugaba shi yasa muka yi maza mun san ma shi ma wannan da muka sa bai cancanta ba amma dai gara maza a yi da a bari wasu su yi to alhali fitina kuka fada ma ta yi imtisali da ayan Allah ala fil fitna tasaqqatu fa hayata minku wa kaifa bikum wa anna tufaku fofo gare ku kuma ya kuke kuma yaya ake sarrafa ku a juyo da kuwa kan wa kitabullahi baina azhurikum littafin Allah yana ya gashi a hannunku a gabanku umuruhu zahira umurnin alqur'ani a bayyane suke wa ahkamuhu zahira da zahira don mu zamu ce a bayyane ne domin zahira na da zadi yana nufin bayyananu daga zahara zahira kuma na zaira yana nufin mai haske a sarari ke hukumcen alqur'ani ga sunan a sarari wa alamuhu bahira ina hamad kowa shi kusa hukumai dauko man ruwa a cikin fridge da kofi hukumcen wa alamuhu bahira shi ma bahira kaman zahira ne a sarari ke wa zawajiruhu la'iha duk dai kusan makalmomin da yake wannan ita ma abuciyan iya magana ne da zahira da zahira da bahira da la'iha da wadiha duk sun yi ma'anansu yayi kama zawajiruhu gargadin alqur'ani kuma su ma tes a tanga kaman kace su fes tsangaren a fili a sarari ba kaga sun yi kama ba to duk irin wa'annan wa awamiruhu wadiha umurce alqur'ani kuma a sarari an bayyana su sarai umurni da hani na alqur'ani me aka jayalta dangane da abinda alqur'ani ya ce gashi nan asarin magana alqur'ani tangara amma wa qad khallaftumuhu wa dhara'a zuhurukum sai kuka yi wurgi da shi bayan ku aragabatan anhu turidun yanzu ragabatan anhu bisa kwadayin alqur'ani ne kuke wato barin alqur'ani kuke sha'awa yanzu ba alqur'ani zai shirye da ku ba kina an manta da shi wani abu daban za a yi an bi ghairil hi takumun kuma ko ba da shi ne za ku yi hukunci ba wa yanzu bayan alqur'anin wani abu ne daban kuma za ku yi hukunci da shi bi'sa lizalimina badala wannan ku turma a zalimai da wannan misaya an baka alqur'ani hukumci a sarari ka aje shoje guda kai wani hukumci da tamamin kuma abinda al'umma ta da tai wannan abinda take a ciki ke a sarari sosai ga alqur'ani amma tun da yake ga abinda aka dauka sabanin sa sai a nemi a fassara alqur'ani da sabanin sai ce to amma alqur'ani ce kaza yace amma kafi wane ne fa inda alqur'ani shi kuma ga abinda yi saboda ka abinda yin shi ne ba abinda alqur'ani yace haka aka yi ta fasara addini bisa da zalimi na badala badal din alqur'ani ya zama an koma son rai ake bi ta ce kuma wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin
wanda yake ga an nemi shari'a ina a musulunci a wajen alqur'ani a wajen manzo Allah a ra'ayi a son rai a kabilanci a yan garanci a yan gidanci a yan ubanci nan idan aka koma ake neman mafita thumma lam talbisu illa raisan an taskuna nafaratuwa sannan ba ku zauna ba sai ɗan gwargwado kaɗan tun kafin al'amurra su sauƙaƙa waye su lisu iyada ha yes lisu ya sadu shi maye ya zama jagorancin al'amarin ya sauƙaƙa thumma hastum turuna waqdatuha wa tuhayyijuna jamrata sannan kuka shiga kuma ingiza garwashi kuna ƙara itace ko to kaman ku kina ga ainin yanzu kuna hura wutan fitina ke watastajibuna lihafu shaitanil ghawi lihitafi shaitanil ghawi kuna ansa kiran shaitan mai batarwa wa itfa'i anwaruddin al-jali da kuma bice hasaken addini wanda yake asarri ihmadu sunanin nabiyyi safi da kuma bicewa shi ma ihmadu yana bicewa da itfa da ihmadu daya bicewa kamar itfa shine kamar hure kashe harshen wuta haka a hure shine itfa ihmadu kuma shine kamar abizna gawayi abgarwa shi kai din ya mutu a tun turbude shi a cikin yashi don ya mutu to shi duk dai bici haske da bici wannan kuma da business to business sunan sunnonin annabi tasuruna haswan firtiga ba ku ce man lokaci ya yi nisa ba duk nukan so ya zamana ba za mu wuce tara da rabi ba وتمشون لآله وولده في حمرة الضراء ونصبر منكم على مثل حر المدى ووحز السنان في الحشا وأنتم الآن تضأمون أن لا إرث لنا ينزكنا ريا وانشوا باقادو غريمو akwa hukumar ya jahiliyyati ya bugun sai ta koma da bace ta ce ta buguna ba amma abin take nufi abu hukumar jahiliyyati ya bugun tunda ta kawo alqur'ani ne wa man ahsanu minallahi hukuman liqaumin yuqinun wato kaman cewa take tunda wannan ayar alqur'ani ne yanzu hukuncin jahiliya ne kuma suke nema wane yafi Allah kyawun hukunci ga mutane da suka saka kanci to kaman cewa take da so yanzu to kuma yanzu kuma hukumcin jahiliya kuke so hukumcin don a jahiliya mace ba ta gado ita ma an akan mace generally a jahiliya ba ta gado diya ko yar uwa ko mata ita matan aure ma ba a batun ta yi gado ita kanta ana gadon ta ne tana cikin tarkacen da mutum ya bari za a ce ya bar me ya bari a ce ya bar raƙuma tunda raƙuman ma za a fara lissafta ya bar raƙuma kaza da gidaje kaza da kuma mata kaza to sai a raba su matan su tarkace ne ba batun matar aure ta gado ana batun iya da yar uwa da uwa da sauransu su ne ba su gado amma mace wake batun matar aure wake batunta ita da ake gado ta ita tarkacen gida ne kawai a jahiliya to yanzu hukuncin jahiliya za ku koma ma wa yafi Allah hukumci afala ta'lamu ba ku san haka nan bane bala tajalla lakum kashamsul wadiha anni ibnatu bala kun sani sare ya bayyana muku kamar hasken rana karara cewa ni yarsa ce
أيها المسلمون أغلبوا على إرثيه يكون مسلمين ينزع رنجاني أكان قادنسا الحالي القرآن يأسر لي yana cewa in kana lahu walad kuma in aka tambaye ku walad innan hadda bint za ku ce mana eh yabna abi quhaba a fi kitabillahi anta tarithu aba aka wala arithu abi laqad ji'ta shay'an fariya kai dan quhaba a cikin littafin Allah kai zaka gaji ubanka ni ba zan gaji ubana ba to kazo da kire wannan ji ita shay'an fariya fari a cikin alqur'ani tai masal da shi afa ala amdin taraktum kitaballahi wa nabathuhu muhu wara zuhurukum da gangan ne kuka bar littafin Allah kuka wurgi da shi a bayan bayan ku iz yaqulu wa waris sulaiman daud inda Allah ta'ala yake cewa daud sulaiman ya gaji daud wa warisa Sulaimanu Dawuda Sulaimanu ya gaji Dawud wa qala fi maqtassa min khabari Zakariya kuma ya fadi a cikin labarin da Allah ya bada cikin alqur'ani dangane da labarin Zakariya yace fa habli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaqub waliya yarithuni wa yarithu min ali yaqub kuma Allah ta'ala ya ce wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah yan uwana zumunci wasu sun fi wasu a littafin Allah wato duk lokacin da mutun ya fi kusanci da marigayi shi ya fi cancanta da gado don haka a wurin aka raba gado tabaka uku tabakan farko iyaye da yaya tabaka na biyu yan uwa da kakanni tabaka na uku ammomi da khaloli da ayyansu kuma Allah ta'ala ya ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unsayyin yana kuma cewa in taraka khairan lil wasiyati lil walidayni wal aqrabina bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqin وَضَعَمْتُمْ اللَّهُ خُذْوَةَ لِي وَلَا إِرْثَ مِنْ أَبِي سَنَمْ كُوْكَ رَيْهِ چِوَا دُبَّا يَمْوَنَا آيوِ أَسَرَ لِي سُكَ كَشَيْ نِي بَانِ دَ رَبُو بَانِ دَ غَادَمْ قُبَانَ أَفَحَسْتُمْ مُلَّهَا بِآيَةٍ أَخْرَجَ أَبِي مِنْهَا أَفَحَسَّكُمُ اللَّهُ كَيْ أَفَحَسَّكُمُ اللَّهُ بِآيَةٍ أَخْرَجَ أَبِي مِنْهَا Allah ya kebance ku ko da wata aya ne ya cire ubana a ciki tun da ayan ayusikumullahu fi auladikum yusikumullahu to wato ku kenan banda annabi ko to Allah ya kebance ku da ayoyi ne yace banda ubana am ta quluna inna ahlal millatayn la yatawarathan ko cewa kuke ai ma'abuta addini biyu ba su gadan juna idan uba ya rasu shi uban musulmi ne to kuma ɗansa ya zama shi kafiri ne da kafiri ba ya gadon uba musulmi suna cewa ainin a'ama suna cewa ma'abuta addinai biyu ba su gado haka suke cewa amma su a wurin su ta kowane janibi wato inda uba kafiri zai mutu da musulmi ba zai gaje shi ba a wajensu amma a wajenmu da kafiri ne ba ya gadon uba musulmi amma da musulmi yana gadon baban sa kafiri to ko tunda ma'abuta addinai biyu ba su gado awalastu ana wa abi fi ahli millati wahida ni da babana addinin mu ba daya bane am antum alamu bi khususul qur'ani umumihi min abi wa bin ammi ko kuka fi sanin kebantaccen alqur'ani da amin alqur'ani ami da khasinsa fiye da ubana da dan amina fadunakum mahtumatum marhula
ya zama yanzu gashi an mika muku ragama a hannunku ku juya da ku ga dama wato kaman fasaran alqurani annabi da annabi da dan amina su ba su sani ba amma ku aka mika muku ragaman alqurani ku juya shi yadda kuka so ku fasara shi yadda kuka so kin ku ce wannan na fin wannan ne wancan bai nufin wannan haka aka yi talqaka yawm hashrik wannan za ta gamu da kai ranan tashinka fa ni'mal hakamullah madalla a ranan ranan lahira tsaka da matakani na da kai alqali shine Allah wazaimu Muhammad mai kawo ƙara kuma Muhammad alqali Allah Muhammadu ke kara wal mau'idu alqiyama baran alqawri dan za a hadu ai wannan hukunci a ranar alqiyama wa inda sa'ati yahsulul mutlun aw ja'in sa'a ne kuma maqariyata bataturan nan su za su yi hasara wala yanfa'ukum istandimun arannan ko kun yi nadama nadama ma zai amfani ku to insha Allah lokaci ya kure zamu dakata ana zamu dora gaba shi ma a gurguje insha Allah gobe bayan isha insha Allah wannan zance ne na Sayyida Zahra kuma zance ka san in ya fito daga bakin da yake gaskiya zaka iya ganewa musamman in da Allah ya maka hankali kana da hankalin ka baka iya fahimta ko shakka babu zance ne da yake fitowa daga in daga magangaren da yake fitowa da shi nan ga tsantsin hikima irin wanda Allah ta'ala ya kimsa ma bayi nasa to insha Allah wal azim gobe za mu ci gaba da yake lokaci a kore na ga an zo da telefon addu'a kila mai addu'an gobe insha Allah sai a sake komawa da su yanzu za mu yi addu'a gajeruwa mu tashi Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika wa nabiyyika wa habibika wa khairatika min khalqika wa muballigh rasalatika afdala wa akmala wa ajmala wa anma wa akthara wa adiba wa azka wa awsa wa ma sallaita wa rahimta wa barakta wa tarahamta wa mananta ala ahad min anbiya'ika wa rusulika wa malaikatika wa ala ahad min khalqika ajma'in اللهم صل على علي أمير المؤمنين وصي رسول رب العالمين وصل اللهم على الصديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدة شباب أهل الجنة وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي باقر علم النبيين وجعفر بن محمد الصادق الأمين وموسى بن جعفر الكاظم الصابر وعلي بن موسى الرضا المرتضى ومحمد بن علي التقي الجواد وعلي بن محمد النقي الهادي والحسن بن علي الزكي العسكري والحجة بن الحسن القائم المهدي الإمام المنتظر اللهم صل عليهم وعلى ذريتهم البررة اللهم صل على ملائكتك المقربين وأنبيائك والصديقين أولي العزم من المرسلين الذين أوذوا في جنبك وجاهدوا فيك حق جهادك وقاموا بأمرك وحضروك وعبدوك حتى أتاهم اليقين اللهم عذب الكفرة الذين يصدون عن كتابك ويكذبون رسلك واجعل عليهم رجزك وعذابك واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات وأوزهم أن يشكروا نعمتك التي أنعمت عليهم إلى الحق آمن اللهم طبنا يا رب العالمين اللهم ثبت أقدامنا وثبت أبيدتنا وأصلح ذات بيننا وألي بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجعلنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم سبحان اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفناه وما جهلناه فعلمناه وما أربتنا منه فحملناه وما قصرنا عنه فبلغناه
واحدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآل الطاهرين. Wonar padagda ya ba ta ma ba bar wa Fatima ba an kwace gadanta wai ba za a gadar ba wai ba a gadan annabawa dan uwa duba Sulaiman ya gaji Dawud ko ko ba haka ba warisa Sulaiman Dawud ba kire ne ba abin tausayi wayo shahadar sayyida zahara kuma duk da an ce kayan annabi ba awai gada sai gashi an ce dakin annabi wance ta gada ba za abin da mutum amma sai wanda ta yarda Harta hana arfe Imam Hassan tace abadan itake daga dansa Az-Zahra ubattada abin tausayi wayo shahadar sayyida Zahra ukan rashin manzo Zahra batta daina ba suka ce tana damun su